Kafin ku saurari wannan labari, ku tabbatar da kun danna mana subscribe sannan kun danna alamar ƙararrawa. Yanzu muna ɗora sabon shirin mu za ku gani. Murya Hausa 24 taku ce. Ku saurari wannan labarin. Makashi. Assalamu alaikum. Za ku saurari sabon shirin mu Makashi. Yanzu sai ku gyara zama domin sauraron wannan labari. Akabta yana zaune yana cewa tabbas sai na shege kowa, sai na shege wanda ya kashe ni. Sai wani ya zo ya ce masa, kawai yallaɓai, ya kake kiran mutuwa ka sai ka ce kanwar tsohon ka ce? Kai dakata. A yayin da yake daka masa tsawa. Yallaɓai, ina nufin me yasa kake kiran za ka kashe wani? Ya faɗa cikin tsoro. Sai kawai mutumin ya ce, a yayin da nake gina daurata, ina cikin nishadina, ina cikin farin cikina, ina cikin jin daɗina da 'yan matana kawai, sai na ji an daɓa min wuƙa a cikin zuciyata, ya ƙara daɓa min, ya ƙara birma min har sau 38. Duk a jikin naka ko? Kwarai kuwa. Kenan dai an soka maka wuƙa sau 38 kuma baka mutu ba ko? Kowai dole ai ya mutu. A cikawa na 40 in ne ruhina ya fita daga jikina, wato na sheka barzau. Ya to kuma ka mutu. Wai to an gaya maka idan an mutu ana dawowa? Wai kai kana da lafiya kuwa? Sai ya kalli masa, ya galla masa rara. A yayin da yake zaro ya nuna masa ya ce, da wannan wukar ce tsinannin nan suka kashe ni, kuma wallahi duk sai na shege su. Inna lillahi, ni kawai ka shege ni ma. Ya za ka ce min an shege kuma gashi ina ganin ka kuma yawa. Sai kawai ya ga wani ya zo cewa ya ce, yawan yallaɓai. Lafiya? Don Allah, yallaɓai kana ganin wannan mutumin na kusa da ni? Kai, ba ka da hankali, ina ganin sa mana. Ba mage kawai. Sai ya juya ya tafi. Sai ya dawo gurin wannan mutumin ya ce, yallaɓai, wai yaushe suka kashe kaɗan? Shekara 660 kenan da kashe ni, amma a waccan rayuwar yanzu an haife ni ne domin na ɗauki fansata, don haka na rantse sai na sheke su, kuma na san an ƙara haifar su domin na ɗau fansata, ka gane? Wai yallaɓai, waye kai? Makashi. Ni ɗin makashi ne, kuma sai na ɗau fansa. Wannan shine ƙarshen labarin namu, da fatan kun ji daɗinsa. Akabta.